amma ga nan idan ka san wannan ne zuwan ka na wannan to shakan mai mana subscribe liking da kuma comment ta nan ne da zarar mun sake da wasu shirye-shiryenmu da a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri ba har sauran bina-binan kane ba ce da dabuka mana iya bakin mu don magamin ɗora muku dukkanin wata sanarwarmu mai matuƙar muhimmanci a gare ku shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe liking da kuma comment da nan ne da zarar mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu da a yi muku alamar sanarwa mun gode matuƙa ƙwarai da irin kulawar da kuke ba mu da kuma ba mu haɗin kai da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku ba iya wannan ba ma sauran bina-binan gane daga za ku ga muna yin iya bakin ƙoƙarinmu muna ɗora muku shi sa muke cewa da ku daure ku ci gaba da mana subscribe liking da kuma comment mun gode matuƙa ƙwarai da gaske irin ƙara jajircewar da kuke mana na bibiyan mu kuma kulawa da kuke ba na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku ba iya wannan ba ma sauran bina-binan gane ba ce da za ku ga muna yin iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku dukkanin wani abin da muka san zai dinga sanar da ku na bibiyanmu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu mai matuƙar muhimmanci a gare ku kada ka sake a babu labarin cigaba.